Kylian Mbappe ya sanar da PSG zai bar kungiyar a shekarar 2024. Kylian Mbappe ya ce ya sanar da Paris Saint-Germain a cikin watan Yulin shekarar 2022 cewar ba zai zauna a kungiyar ba a ƙarshen shekarar 2024 ba. Yarjejeniyar dan wasan mai shekara 24 za ta ƙare a ƙarshen baɗi da cewar za a iya tsawaita masa shekara ɗaya. A baya ya aika wa kungiyar wasikar cewa ba zai iya ci gaba da taka leda a kungiyar ba da zarar wa'adinsa ya ƙare. Zai bar kungiyar ta Paris Saint-Germain. Kenan PSG za ta shirin sayar da Mbappe a kakar nan. Idan ba haka ba za ta yi asararsa a matakin wanda yarjejeniyar sa ta kare da kungiyar. Ita ma Real Madrid ta dade tana bibiyan dan wasan kwallon kafa na Faransa wanda ya watsa mata kasa a ido da cewar ya zabe ci gaba da taka leda a PSG a bara bayan da Karim Benzema ya koma taka leda a Saudi Arabia. Hakan na nufin Real Madrid na neman mai cin kwallo da zai maye gurbin sa, ko da yake ana alakanta Harry Kane na Tottenham da cewar shine za ta dauka. Kylian Mbappe ya fara yi wa PSG wasannin aro a shekarar 2017 daga Monaco, daga baya ta siyi dan wasan kan euro miliyan 180 wanda yanzu ya ci kwallo 212 a wasa 260. Ya ci wa Faransa kwallo 38 a karawa 68 har da 3 rigis da ya ci a wasan karshe na kofin duniya a Qatar, inda suka yi rashin nasara a hannun Argentina a bugun penalty. Mbappe ya zama na ɗaya a Ligue 1 a cin kwallaye karo na 5 a gasar, wanda ya lashe kofin Ligue 5 daga kaka 6 a PSG. Kofin Ligue 1 kadai PSG ta dauka a shekarar 2022 da shekarar 2023. Hakan ya sa ta kasa daukar gasar zakarin Turai a bana, kofin da take son dauka wanda Bayern Munich ta fitar da ita a zagayen 'yan 16. Mbappe zai zama na biyu da ake biya albashi mai tsoka da zai bar Paris Saint-Germain a bana bayan Lionel Messi da zai koma buga gasar ƙwallon ƙafa ta Amurka wato Inter Miami. Ana kuma alakanta Neymar da ɗaya daga cikin fitattun 'yan ƙwallon ƙafan PSG da cewar zai koma taka leda a Saudi Arabia a kakan nan mai zuwa. Arsenal ta kusan ɗaukar Declan Rice. Arsenal na dab da cin yarjejeniyar ɗaukar Declan Rice daga West Ham kan fam miliyan 100, ji jaridar Guardian. Rice mai shekara 24 kuma dan kwallon tawagar Ingila na iya komawa Arsenal da tsada idan aka hada har da tsarabe-tsarabe. Arsenal din a shirye take ta dauki matashin a matakin mafi tsada da ta siya a tarihin kungiyar. Declan Rice dan kwallon tawagar Ingila ya fara ta mula daga karamar kungiyar West Ham, daga baya ya koma babban kungiyar a 1 ga watan Yuni shekarar 2026. West Ham United ta tabbatar da cewa Declan Rice zai bar kungiyar a ƙarshen kakan nan. Dan wasan ya lashe Europa Conference League a bana tare da West Ham bayan da suka ci Fiorentina 2-1. Arsenal, wadda ta kare a mataki na biyu a teburin Premier League, za ta buga gasar Champions League wato kofin zakarin nahiyar Turai a kaka mai zuwa.